Tofa ta tabbata Dauda Kahutu Rarara ya shiga cikin sahun manya-manyan masu kuɗin Kannywood. Kalli kyautar tsalelin gidan da ya bawa ɗaya daga cikin masoyansa wanda ake kira da Rarara Jagwal. Amma mai sauraro, kafin ka kai ga saurara da kuma kallon wannan bidiyo da muka tanada maka mai albarka, muna roƙonka idan har yau ne karanka na farko na kawo ziyara cikin wannan channel mai suna Daular Arewa, daga ci gaba da sauraron mu da kuma danna mana subscribing, domin haka ne kadai za ka haɗa alaƙa da mu ta hanyar samun bidiyoyin mu zafafa da zarar mun ɗaura. Mun gode da jimirin bibiyarka na yau da kullum da kake wa wannan channel tamu mai albarka. Amma mai sauraro, yanzu gadan-gadan bar mu tafi kan al'amarin da ya kawo mu cikin wannan bidiyo. Kamar dai yacca mai sauraro ya sani, Rarara yana da cikin sau na manya-manyan mawaƙan siyasa da ake ji da su a kan faɗin arewacin Najeriya nan. Kai mai sauraro, bari mu takaice maka ma, yana daga cikin manya-manyan mawaƙan siyasan da ake ji da su a kan faɗin Najeriya ma baki ɗaya. Idan har mai sauraro ya tsaya ya yi tunani, to fa tabbas zai la'akari da cewa har shi kansa shugaban ƙasa mai jiran gado, wato Bola Ahmed Tinubu, wanda yake jiran a rantsar da shi kuma ya ci gaba da mulkan Najeriya, to fa a yayin da yake neman takararsa sai da ya ne buƙaci taimakon Dauda Kahutu Rarara a yayin da aka ci gaba da tallata shi, wanda har Allah ya kai su ga cin nasara. To fa mai sauraro, ko da ba a faɗa maka ba cewa Dauda Kahutu Rarara yana daga cikin manya-manyan masu kuɗi na cikin wannan masana'anta ta Kannywood, to fa ya kamata mai sauraro ya tsaya ya la'akari da kankin kansa kuma yi wannan tunani. Domin mai sauraro, kalli a lokacin da yake bada wannan kyautar gida, ya bada kyautar ne bisa ga dalilin sunansa da wanda aka ba wa kyautar yasa, inda tsabar san da yake wa Dauda Kahutu Rararan ya canza sunansa, inda ake kiransa da suna Rarara Jagwal, wanda wannan muna tunanin mai sauraro, ko kai ne ya zama kana da masoyi wanda har ya canza sunansa isa sunanka, to fa tabbas zaka iya bashi kyautar abin da ya fi gida ma, in dai har kana da shi. Wanda bayan mika masa takardun gidan kamar da kuke kallo a cikin wannan bidiyo da yi, sannan kuma ya kara masa da fadin cewa ga lambar gidan, ga taswirar da komai, ya faɗa mai sunan unguwa da inda gidan nasa yake, inda mai sauraro murna ta cika fuskar wannan bawan Allah kuma yake haɗe da godiya, inda yana karɓar wannan takarda, kuma inda Idrikusa yake karɓar wannan takarda daga takardun gida daga Dauda Kahutu Rarara, wanda hakan fa sosai ya faranta mai. To fa mai sauraro, Dauda Kahutu Rarara yana ɗaya daga cikin halayensa yin kyauta. Sai dai mai sauraro, wasu na ganin cewa wai menene yasa idan har celebrity za su baka kyautu wani abu sai sun fito sun yada wa duniya ta hanyar yin bidiyo, wanda wannan sako an same shi ne a shafin Rabi Garba Gaya, wanda shine handler Rarara, ma'ana mai kula da al'amuransa ne da kullum da ya shafi social media. To fa mai sauraro, tabbas wannan mutum zai ji daɗi kuma sosai dangane da wannan al'amari da ya samu daga Dauda Kahutu Rarara. To mai sauraro, muna roƙonku da ku ci gaba da bibiyar wannan channel tamu mai albarka ta hanyar ci gaba da danna mana subscribing, domin wannan tasha tamu mun buɗe ta ne domin mu ci gaba da kawo muku labarurruka da suka shafi siyasa da ma al'amura na yau da kullum. Ku ci gaba da taya wannan ɗan uwa naku musulmi da samun wannan tagomashi da yi ta hanyar Dauda Kahutu Rarara da Allah ya mallaka masa gida a yayin da kuma ba shi da shi, ta hanyar zuwa comment section ku masa fatan alkhairi da fatan Allah ya sanya wa gidan albarka da ma dai rayuwarsa baki ɗaya. To mai sauraro, mun gode a bisa jimirin bibiya da kake wa wannan channel tamu na yau da kullum. A ci gaba da danna mana subscribing, sannan kuma mu za mu ci gaba da kawo muku rahotanni a kan lokaci, dalla-dalla.